da ma'aikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba mu da ma'aikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba ni a fare da sunan Allah zan yabo ga ma'aikin Allah dai makamin sarki Allah zan yi yabo a gurin manzo babba mu da ma'aikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba ya rabbi ina roƙon ka kai yo karin siranka ga Muhammad mai kyan fuska alayansa ka sa su ciki rabba zan bayyana sufofinsa rabu kada ka bar ni na kasa zan yi abin da ya sauwa ka ya rabba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba hadisi ne marawiyo muslim har bukariyo an samu ne ga aliyu si da abulhasanainu maki gaba to dai shi si da aliyu ya sufanta na biyu tafiyarsa zaman samakiyo do ya faɗa mana shi bai boye ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba shi ya ce mana ɗan adana ne shi ne mai hasken launi ba gajere ne ba amini sannan shi kuma ba dogo ne ba mai tashin goron ranci ya yi tsini ya yi tsakaici kuma ga kyawawan kunci shi gobe ka ga ta ya mini muni ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba zagar bakin na ji ta mai yalwa rabi ya yi ta kuma ba ka kaurar fata kyan bakinsa abin sai ka duba mutafar rajul asanani shi haƙuran ɗan adanani wani san ba ya taɓa wani kaga wushiryan nan ba da kyau ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba a girarsa da yalwar gashi don kwashashe ga kaurin shi da baki sosai a jikin shi shi ko ido na sabai shigalo ko ba mai dara-dara na idanu kumfarin sufarin ta sa ainu shi bakin da bakin launin ja yara sa bakin ban boye ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba sannan fuskarsa rasulu ke wayayya ce bisa kaulu kuma gashi wuyansa da wilu mai yalwar gemu ne na duba mai yalwar kai mafutari gashinsa kwa gasha azari ya zubo har da baya sharari gashi barin gashi bai oba ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba ka faɗa ta sababan binta ɓangaren hagu ƙarƙar ɗinta da akwai hatimin annabta ya bambanta cikin bayan rabba kuma shi sun bul bayansa babu doro gunsaiwarsa shi ya yi diribacinsa gunsaiwa ta saba kuma ba ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba ta fuka na sali madaniyu na da yalwa in ja aliyu macikin don sai madaniyu ba mai girman sharafa ne ba mai zara da zaran yasa kyawawa san da ya motsa da mazan gansu in tsotsa ya tsin da kuma ban kuma buri ba ku da waikin Allah banga kamar ka a kyawun sura ba kuma ga masu alƙada mai ni diddige na sabashe ta muni tafin sawun sa amini yayi fadi kuma bai ji kana ma ba majina koko yawunsa na kamshi har da gumunsa gayili koko bawalinsa ba wanda ya zan manajarsa da jihar an kurbi jininsa mai shan ya zamo da fa'insa na daban ne ko kallonsa ba ya daga can sama kansa ya fi kallo a ƙasa ƙasa shi gani na sar bayansa shi ne ya garafi ya nisa da ido na sahar suka gaisa tafiyarsa daban
wanda wansa cicira ce gagara gasa rai rai ka hade sawunsa shi ko dutse ya kasa zai lote har ka gasansa kura da kuda da najasa duba sa hawa a jikinsa baya inuwa zatinsa baya hamma bakinsa in ya tashi yana zancansa sautinsa yana kai nesa sai ka tsorata kai da ganinsa ka san Allah yayi hajiya babba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba shi yasa da yana jariri sadiya za ta dauke bashiri murmushi yayi haske tari ya fita ta juya ba ta dauka ba sai ta ce musu ya naga haka murmushi yayi duya haska na ji tsoro na kaza dauka an ya mutun ne dukkan duduba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba suka ce mata kwarai ki dauki jinjirin ga ki je ki aiki lamarinsa daban mamaki wannan ma kuma ba komai ne ba tare kallo da kashi ya tare sai dai haiba ta kare dan ko baka iya kowa da fuska ba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba ya Allah ya kaharu dan sufofin mu kutaru ka saka ni cikin asraru duka abin da na so shi ka bar rabba na kasida ya baba Hashim ku yi shaida shine baban mashauda baban Hashim baba ku ne ba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba roko na rabba ka amsa dan girman angon Hausa hada kayan duk ƴaƴansa kada ka bar su su tarwata ya rabba tare shi ka tsaya murgun aikin shi arzikin sakanin kamar shi na roke ka kaman haka ya rabba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba sai wanda ya tsara kasida mai amfasu ku yi shaida ya rabba kai mani shaida in ta yabo a gurin manzo babba awudin nake mai yin waka dan karfi masu hazaka kofar yamma hakika ni din ba wani boyayye ne ba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba Mahmud maikin Allah banga kamar ka ajawin sura ba kuni maikin walla banga kamar ka ajawin sura ba